sarki me zaka iya cewa ga al'umma game da daukakar da Allah subhanahu wataala ya baka? Ya ga Allah ya halamin ce mana. Yawa haka ne ka. Lafiya to menene agun dan adam? Lafiya ta ga ita. Yawa garanti haka ne kan lalle ka iya Hausa amma to a tsakaninka da Kabiru Yambo. Dokar ta san ka. Okay haka ne ka. Tsakaninku da shi ba wani kure mu da yake nan. To amma lokacin da Kabiru Yambo ya je neman gudun budurwan ka to Asma'u da kuka yi da shi. A dan haka nace zuru bata ci zuru ba. To ba za a fara ba kenan. Ba za a fara ba. To shi kenan bayan na ce ka faɗa ma Asma'u wani magana to yanzu ka faɗa kowa ya ji. Me ka na gundan kinki. Kana nufin ta zaga da kai gidan yayu da baffananta danginta kenan? A'a haba wannan abun lalle yayi shi yasa Hausawa suka ce naka sai naka. Hakan yayi abin da ke so da ke kaka yadda ka sake ka yaudare ta. Haka ba ta faruwa ban ya sara ba. Okay hakan ya mu. Assalamu alaikum jama'a. Kamar dai yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka sani da Malam Hudu Jari mai a masana'antar Arewa Comedian. S Ahmad Tudawa TV. Channel ne da ke kawo muku fina-finan Hausa da waƙoƙin Hausa da kuma comedy da kuma shirye-shiryen barkwanci. Ina kiran duk jama'an da ke duniya har ma da wanda ke duniyar wata da ku zo mu subscribe din YouTube channel mai suna S Ahmad Tudawa TV domin mu kalli shirye-shiryen da yake yi kullum in ya saki. Duk wani masoyi na da ke faɗin duniya ku zo ku subscribe din channel sannan kuma a description din video na ma zan daura muku link din wannan channel ta yadda za ku ji daɗin kallo. Naku mazaje ne ko da yaushe. Na gode.